Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa damu da alkhairin da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ni da Matata, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a kodayaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Ta kwanta tana jiran ta fes. Hajiya ta ce, Salis kai nake jira na tafi? Idan ni uwar mijin ce ta raina ni kai dai ni uwarka ce. Cikin rashin sanin abin yi ya ce, Safiya, tsakani da Allah kin ɗauka? Sai ta girgiza masa kai alamar a'a, tana ci gaba da kuka. Hajiya ta ce, yo, ita ta san Allah ne? Ku je ta karɓo shi, tunda an ce ba ta siyar ba tukunna. Ya kalli Safiya ya ce, sako hijabinki. Ta shiga ɗaki ta ɗauki jaka, ta haɗa kayanta kala uku da na yaran ta fito. Sai a lokacin makocinsu ya juyo zai fita. Fa'iza ta ce, idan ka ga yaran za ka gane shi ko? Ya ce, insha Allahu zan gane shi tsaf. Ta ce, Salis ku je ta kai ka. Safiya a canza hali dai, ka rasa wa za ka cuta sai miji. Allah ya kyauta. Shigewa ta yi gaba, yaran na bin bayanta, tana kuka, shi ma ya bi bayanta jiki a mace. Su kuma suka shiga ɗakin Amira, suna ta tafi, babu wanda ya ce ƙala. Ganin sun yi nisa ya ce, Safiya tsaya. Ta yi kamar bata ji shi ba, sai ma sauri da ta ƙara. Ya ce, tsaya mu hau a daidaita sau saboda yaran. Nan ma bata kula shi ba, sai da tafiya ta yi nisa ya gane gidansu za ta je. Jikinsa ya ƙara sanyi, ya sha gabanta ya ce, Safiya, na san baki kika ɗauka ba, gida zaki yaji ko? Ta kau da shi, ta wuce, ta ci gaba da tafiya, yana binta da yaran. Sai da suka zo ƙofar gidan, ta jiyo ta ce, baban Na'ima, ban ɗaukar maka komai ba, kuma ka sani, amma tun da an ce ni ce babu komai, zan zauna a gida na fara sana'a har na tara kuɗin babur na biya ka. Idan da rawan za mu ci gaba da zama, sai na dawo. Ya riƙo jakar hannunta ya ce, ni ban ce kin ɗauka ba, kina kallo umarnin uwa na bi, kuma ban ce ki biya ni ba. Ta shige gidan, yana ta kiranta ba ta dawo ba. Shi ma ya saurin barin ƙofar gidan, don idan baba ya fito bai san me zai ce masa ba. Sai da ta daidaita muryarta sannan ta yi sallama. Baba yana zaune yana cin abinci, suna fira da Umma. Suka amsa sallamar. Umma ta ce, Safiya ce da daren nan? Lale lale. Safiya ta nemi waje ta zauna, tana gaishe su. Baba ya amsa, ya ja yaran suna cin abinci tare. Ita kuma ta fara share hawaye a ɓoye. Sai da baba ya gama ya ce, Ummi, lafiya dai ko? Kamar tana jira ta fara kuka. Ta ba su labarin duk abin da ya faru. Umma ta rafka salati ta ce, yanzu shi Salisun ne ya iya miki haka? Baba ya ce, Safiya, tsakaninki da Allah bai san komai akan babur ɗansa ba? Ta ce, Baba me zan yi da shi? Wallahi shari kawai ta mini. Baba ya ce, shikenan, ku kwanta, idan ya so za a san yadda za a yi. Allah ya rufe asiri. Ɗakinta na dashi ta shiga, fes yake, saboda Umma tana amfani da shi. Ta sake gyarawa, sai ta fara waige-waigen neman abin shimfiɗa, ba ta samu ba. Ta fito ta ce, Umma, akwai abin shimfiɗa? Umma ta taɓe baki ta ce, yo irin wannan zaman idan ya kama, ai har abin shimfiɗa ake naɗowa a taho da shi. Sannan ta tashi ta ɗauko mata wani tsohon zanin gado, shi ma na yadi ne. Ba su saba kwana babu net ba, ga sauro a ɗakin, don haka ta leƙa. Ta aiki yaro ya siyo mata maganin sauro ta kunna, ta yi shimfiɗarta suka kwanta. Haka suka kwana cikin rashin jin daɗi, don wajen kwanciyar bai yi wa yaran daidai ba. A can gidan Salis kuwa, ko da ya dawo daga raka Safiya bai wuce gida ba, kuma ya kashe wayarsa don kar su kira shi. Haka suka gaji da zama har 10:30
sannan suka tafi suna ta zagin Safiya. Sai 11:30 ya dawo, sai a lokacin ya ga Safiya bata ma kulle ƙofar ɗakinta ba. Ya shiga ya ɗauko makullin ya kulle mata. Yana jin babu daɗi a ransa. Wannan shine karo na farko da ta yi yaji, ba don Amira tana da aljanu ba. Gaskiya yau da sai ya nuna mata ɓacin ransa sosai, kamar ya share ta. Sai kuma ya shiga ɗakin nata, tana kwance. Ya ce, Amira, yana ɓata rai. Ta ce, na'am, ka dawo? Ya ce, ya jikin naki? Ta ce, da sauƙi. Su Hajiya har suka gaji da jiranka. Ashe an gano wacce ta ɗauki babur ɗin. Sai da safe ya faɗa. Yana ficewa daga ɗakin. Sai da ya ƙarasa cin abincinsa, ya yi wanka, sannan ya kwanta. Bai jima da kwanciya ba, Amira ta kwankwasa ƙofar. Ya hararo ƙofar ya ce, waye? Ta ce, ni ce mana. Ya tashi ya buɗe, ya koma ya zauna, bai ce mata komai ba. Tana ƙoƙarin hawa katifa. Ya ce, amma yau fa ranar kwanan Safiya ne. Ta ce, to tunda ta tafi, waya san ranar dawowarta? Ai kawai kwana ya sauka a kanta ko? Ya kalli ƙaton cikinta cike da takaici. Shi da yake tunanin ma ta haƙura da rabon kwana har sai ta haihu, amma saboda zalama har da neman ƙari na Safiya. Ya ce, to lokacin da baki da lafiya ba haka muka yi da Safiya ba? Don haka ki ji ɗakinki kuma. Safiya ko gobe za ta iya dawowa. Amira ranta ya ɓaci, ta tashi ta fice. Ya bi bayanta da harara. Haushinta yake ji saboda ita ce silar komai yanzu. Ko ‘ya'yansa za su kwana? Wace irin tarba Safiya ta samu daga wajen Umma? Ya yi tsaki ya kwanta, yana tunanin mafita. Washe gari da duku-duku Safiya ta fito, ta yi wanke-wanke, ta yi shara, ta wanke banɗaki, sannan ta koma ta kwanta. Bacci ya ɗauke ta, don jiya baccin ƙalilan ne. Kwana ta yi tana yi wa yaran fifita, kasancewarsu babu fanka a ɗakin, ga sauro, har suka tashi tana bacci. Don haka suka fita tsakar gida suna wasansu tare da Umma. Suka fita siyan waina maƙota, ta zuba musu kunu da waina suka ci, sannan ta ajiye na Safiya a gefe. Har baba ya shirya fita, Safiya bacci take. Suka gaisa da yaran. Ya fita sai ƙarfe 9 ta tashi. Ta fito ta gaishe da Umma, ta nemi gefe ta zauna. Umma ta tura mata abincinta, ta ɗauka, ta yi godiya, ta shiga ɗaki. Waina ce ƙwaya 4, kunu ma ba wani mai yawa ba ne. Haka ta ci, ta fito, ta yi wa yara wanka, ita ma ta yi. Suka zauna a ƙofar ɗaki tana cat. Umma ta fito da faranti mai ɗauke da shinkafa. Ta ce, Safiya, kina zaune? Dan gyara mini, kasuwa zan je. Idan ban dawo da wuri ba, ki ɗora. Akwai ice, ki duba ɗaki, da wake da barkono da komai. Ta ce, to a dawo lafiya. Ta janyo tana gyarawa. Da safe Salis yana fita gidan Hajiya ya wuce. Bayan sun gaisa ta ce, ai jiya ka nuna mini iyakata, shine ka tafi ka ƙi dawowa ko? Ya ce, Hajiya ba haka ba ne. Wallahi mun tafi da niyyar ta kai ni wajen, sai kuma na ga ashe ita gidansu ta yi yanzu. Jiya ma a gidan ta kwana. Hajiya ta taɓe baki ta ce, to sai me? Ai gara kan menene amfanin zama da ɓarawo? Ya ce, Hajiya wallahi ni na san Safiya ba ta ɗauka ba. Ta daka masa tsawa ta ce, dalla rufe mini baki, kuma kar ka sake ka ce mini za ka je bikonta. Na dai faɗa maka. Ya tashi ya fita, rai babu daɗi. Yana kasuwa ya kira ta a waya. Ya zaton ma ba za ta ɗaga ba, sai kuma ya ga ta ɗaga. Suka gaisa, kowa a sanye ya shiru na ɗan lokaci kafin ya ce, Safiya, na san baki ɗauka ba. Ta ce, to na gode. Ya ce, an jima ki dawo gidanki don Allah. Na san ba wani jin daɗin zaman gidanku kike yi ba. Ta ce, a'a, zaman gidanmu da daɗi, don ko menene a gidanmu gara na zauna a ciki da daina koma inda za a dinga bina da shari. Ya ce, ba haka ba ne, ni ma ba ne da yadda zan yi ne. Kin san uwa kuma ta ce kar na je gidanku, shi ya sa yanzu ma ban zo ba. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Ya ce, ina yaran? Kun karya? Yanzu me kuke yi? Ta ce, ga sunan suna wasa. Kun karya ko na aiko muku wani abu? Ya sake tambayarta. Ta ce, mun karya kuma ba na buƙatar komai.
Jin ya yi shiru ta katse kiran, tana share hawaye. Babu jimawa kuma ta ga alat ɗin daga gare shi na 5,000 sai da ta gama girki tsaf. Bayan azahar sannan Umma ta dawo. Lokacin yaran sai yunwa suke ji. Umma ta buɗe tukunya ta ce, Safiya ba ku ci ba ko sai yanzu kika gama? Ta ce, a'a na jira ki dawo ne dama. Sannu da zuwa. Ta ce, daɗina da ke kawai akwai sokanci Safiya. Sai ki bar yara da yunwa? Sai ka ce ba gidan ubanki ba har sai an ce ki ci? Allah ya kyauta, ki zuba muku. Ta yi alwala ta shiga ɗaki. Sannan Safiya ta tashi ta zuba musu. Suka shiga ɗaki. Haka da yamma Umma tana kishinkiɗe ta ce, Safiya ko za ki tuwo? Ni ma yau na ɗan huta na ci albarkacinki. Ta ƙara shi da murmushi. Ita ma Safiya ta yi murmushi ta ce, Umma me zai hana? Umma ta ce, yauwa tashi ki ɗora. Ku kuna cin tuwo kuwa don uwayenku? Yau sai kun ci tuwo. Ta faɗa tana jan rigar Na'ima cikin wasa. Safiya ta ce, ai suna son tuwo sosai. Washe gari ita aka kai aikin siyan ƙosai. Daga nan kuma Umma ta daina fita cefane, ta daina aikin gida, komai sai Safiya. Gashi da daddare ba ta wani samun isasshen bacci saboda zafi da sauro. Sai da ta yi kwana 3 Baba ya kira Salis a waya. Ya ji kamar kai ya ɗaga. Ya daure ya ɗaga. Suka gaisa. Sannan Baba ya ce, Salis ƙanwarka ta zo gida yau kwana 3. Ya ce, to ta zo Baba. Wallahi ne ma ba da son raina ba. Baba ya ce, menene ya faru? Salis ya bashi labari irin wanda Safiya ta bashi. Sannan ya ɗora da faɗin, na san ba ita ba ce, wallahi ba na zarginta. Sha'anin iyaye ne, ka san idan girma ya zo sai an bi su a hankali. Amma zan zo mu tafi a yaƙuri Baba. Baba ya ce, shi kenan, Allah ya rufe asiri. Satinta ɗaya a gida. Wata rana da yamma yana kasuwa abokinsa ya yi masa waya. Ya ce ga wani tallan babur an kawo. Abokinsa kuma ya ga irin nasa ne. Ya zo ya duba ya gani. Ai kuwa babu ɓata lokaci. Ya yi masa kwatance. Ya tafi wurin. Shi kuma abokin ya ce musu zai siya. Ya riƙe su da magana. Har Salis ɗin ya ƙaraso. Tun daga nesa ya gane babur ɗinsa. Ai kuwa ya yi ta hamdala a zuciyarsa. Ya ƙaraso suka gaisa. Ya ce ina mai babur ɗin? Wani saurayi ya ce gani. Ya ce nawa ne? Ya ce gaskiyar 300,000 amma babu takardunsa. Da yake mun yi gobara kwanakin baya amma ba shi da wata matsala. Salis ya ce mu ga makullin. Yana miƙa masa ya yi wani murmushi farin cikin ganin har daki waldan nasa ne. Ya zura makullin. Ya tashi babur ɗin. Ya hau ya buga. Ya ce ku biyo ni a baya. Bai ma jira cewarsa ba. Ya yi tafiyarsa. Saurayin yana ta kiransa. Bai saurare shi ba. Kai tsaye ya yi police station. Abokin Salis ɗin ya kira shi a waya. Ya ɗaga ya ce ka riƙe shi zan dawo da ɗan sanda. Ya sauke wayar. Ya kalli saurayin yana dariya. Ya ce karka damu. Zai yi gwaji ne. Dama yana ta nema zai siya. Suna zaune suna ɗan taɓa fira. Sai gashi ya dawo da 'yan sanda 2 cikin fararen kaya. Suna sauka Salis ya nuna shi. Nan take suka kama dukansa. Suka runguma zuwa police station ɗin. Yana ta tambayarsa me yi cikin ƙarfin hali saboda ya san babur ɗin sata ne dama. Ba a wani sha wahala ba. Ya faɗi sunan maman Amira a matsayin wacce ta bada babur ya siyar mata. Sannan ya faɗi yadda aka yi. Ya je ya ɗauko shi a gida. Baƙin ciki kunya da na sani suka rufe Salis. Da ya san haka ne, ai da ba zai kai abin police station ba. A tozarta surukarsa gefe ya ja ɗan sandan ya ce masa a kashe kes ɗin. Abin ya zo a bazata. Na gida ne. Ɗan sandan ya ƙi yadda. Ya ce dole sai sun hukunta wannan saurayin kuma sai an zo da Amira da babarta. Da ƙyar ya yadda ya ba shi cin hanci. To masu sauraronmu sai ku ci gaba da biyo mu ku danna mana subscribing. Ku danna mana like da comments da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka wato Hausawa One TV domin ci gaba da gabatar muku da sababbin littattafanmu a koda yaushe. Mun gode.